أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. wannan muhimmin saƙo ne zan turawa zuwa ga dukkanin wani shugaba da ke amsa sunansa shugaba a jihar Kano. Da dai ku sani ni ɗan adam ne, kuma a matsayina na ɗan adam ina da 'yancin in faɗi abin da nake ganin ya dace a matsayina na ɗan adam. Sannan ni musulmi ne, ina da 'yanci na faɗi abin da nake ganin ya dace daidai da musulunci da addini na ya tanada. Saboda haka wannan saƙo ne zan turawa zuwa ga shugabannin jihar Kano a matsayina na ɗan Najeriya, domin ni ba ɗan Kano ba ne, amma irin abin da ya faru a wannan yanayi a wannan lokaci alhaƙiƙanin gaskiya ya kaɗa zuciyar dukkanin wani mumini. Duk wani mutum wanda yake da sauran imani ko da daidai da ƙwayar zarra ne a cikin zuciyarsa ya ga wannan al'amari, dole hankalinsa zai tashi kuma zai shiga mummunan yanayi, zai shiga tashin hankali da damuwa. To ba wannan ba, ina so almuhim in tura wani muhimmin sako a nan zuwa ga shugabannin jihar Kano. Ina so ku sani wannan sako nawa yana wakiltar dukkanin al'ummar duniya, kuma yana wakiltar dukkanin musulmi mai imani na duniya. Ku sani wannan abu da ya faru a wannan jihar taku ta Kano ba ku kaɗai zai cutar ba, wannan abu zai saka mummunan tabo a dukkanin duniya. Wannan abu zai saka tabo mai girman gaske ga duk wani ɗan jihar Kano da kuma duk wani mai mu'amala da jihar Kano. Alhaƙiƙanin gaskiya jihar Kano jiha ce ta kasuwanci, jiha ce wacce take karɓar baƙi ta ko'ina a faɗin duniya, kuma jiha ce wacce ta yi fice a wurin harkar kasuwanci. Wannan abun kunya ne a gare ku a ce kun ƙyale matasan ku sun lalace ta hanyar shaye-shaye, miyagun ɗabi'u, wanda suke amfani da wannan abu suna hallaka bayin Allah. Ina so ku sani babu shakka dole ku tsayu, ko da kuwa duk damammakin ku za su ƙare wurin tabbatar da cewa al'ummar jihar Kano sun samu kyakkyawar rayuwa ta hanyar gyara tunaninsu, gyara zukatansu. Ku sani birnin Kano ko da za ku mai da shi tamkar London saboda kyawu da sauransu, so ina so ku gane da wani cigaba, ba wani cigaban da ya wuce yau a ce al'umma tana kwana cikin kwanciyar hankali, idanunta a rufe ba tare da sun samu fargaba ba. Babu abin da ya kai a ce yau dan adam ya kwanta a cikin gidansa ya tashi baya da wani fargaba. Yau a ce ko da kofar gidanka zaka je ka yi shimfiɗa ka kwanta, baka da haufi na wani dan adam zai zo ya cutar da kai. Idan ma zaka yi haufi sai dai ka yi haufin a ce dabba, bi alal misali idan ma akwai dabbobi masu cutarwa, amma ba dai mutum dan adam ba. Wannan shine abin da ya fi kamata gare ku a matsayin ku na shugabanni masu alfahari da kuna da arziki a wannan jiha ko a Afirka. Ya kamata ku sani babu abin da ya kai gyaruwar zukatan al'umma. Idan kuka yi tsaye kuka tabbatar da cewa matasan ku sun samu kyakkyawar rayuwa, to alhaƙiƙanin gaskiya za ku ci gaba da riƙe kambun nan na cewa jihar Kano jiha ce babba, jiha ce mai tashe, jiha ce wacce abin alfaharin arewacin Najeriya ce da ma Najeriya baki ɗaya. Ina so ku sani wallahi tallahi muddin kuka yi shiru, wannan aika-aika da aka aiwatar ta ta'addanci a birnin Kano, kuka bari wannan abu ya tafi haka nan kawai ba tare da an ɗauki mataki cikin lokaci wanda al'ummar duniya za su shaida ba, domin zukatansu su samu sa'ida ba, to ku sani wannan abu ku kuka yi kunya, kuma ku tabbatar da wannan tabo zai ci gaba da biyar jihar ku, zai ci gaba da bibiyar dukkanin wani babba da ke wannan jihar taku. Ina mai tabbatar muku wannan abu ya taɓa dukkanin zukatan al'ummar duniya. Wannan abu ya kai inda ba kwa tsammani. Ba a taɓa yin wata aika-aika wacce ta yi tashe, ta yi suna, ta karaɗe duniya baki ɗaya ba, ko ina ake tir da alawadai ba, wacce ta jawo wa jihar Kano baƙin jini da kalamai marasa daɗi ba kamar irin wannan aika-aika. Abun baƙin ciki, abun takaici. Tun da nake ban taɓa jin labari irin wannan ba, a ce ɗan uwa na jini, kai ko waɗannan bandits da kidnappers da suke addabar al'ummar annabi, da suke addabar al'umma, ko su ba sa aika irin wannan. Domin da wuya ka ji an ce bandit ya je ya tarar da ahalinsa na gidansu, ya je ya sa gaba ɗaya an yi label ɗinsu, an hallaka su gaba ɗaya. Wannan abu bai yiwa, sai dai idan wani ya ga wani yana son ya
kawo mashi cikas cikin al'amuransa na ta'addanci ya sa a batar da shi, amma ba dai ya je ya sa a yi gaba ɗaya a batar da zuri'a ɗaya ba. Lokaci ɗaya batar da zuri'a ɗaya, wannan abu ne wanda ko a tarihi ban taɓa jin irinsa ba. Saboda haka wannan abun kunya ne a ce a jihar Kano, a birnin Kano, a cikin gari rana tsakiya, a ce mutum ɗan uwansa ya je ya ɗauko wasu danginsa sun je sun farma wani gidan kuma a cikin al'umma rana tsaka kata, to hallaka al'ummar da ke ciki, a kashe matar gidan, a kashe 'ya'yanta 'yan mata guda 2, a kashe 'ya'yanta 'yan samari guda 4 da ƙaramin yaro jariri, rai guda 7 a lokaci ɗaya da rana tsaka. Wannan abun tir da Allah wadai ne, wannan abun bakin ciki ne. Sannan ina so in ƙara jan hankali zuwa ga gwamnatin jihar Kano, ku ji tsoron Allah, ku sani wannan abu Allah yana kallon ku, duk da kun ce za ku yi, amma ku tabbatar da kun yi, ba faɗa a baki ba, a aiwatar a aikace, domin an sha yin abubuwa daban-daban amma ba tare da ana aikatarwa ba, sai dai a faɗa a baki. Saboda haka muna kira a matsayinmu masu kishin addinin mu, muna kishin rayuwa da jinin ɗan adam, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu a matsayin mu muminai. Duk muka ji za a zubar da jinin mumini, mu yi tsaye mu yi iyawayen mu domin tabbatar da cewa mun kare wannan jinin. Saboda haka tunda wannan abu ya faru, ku tabbatar da cewa kun kwatar wa wa'annan bayan Allah haƙƙin su, sannan duk abin da za a yi wa wannan bawan Allah ba za a taɓa biyan sa ba, sai dai kawai Allah subhanahu wata'ala shine zai biyan shi a ranar da su wa'anda suka yi aikar ba su da mai iya ceton su, insha Allah. Saboda haka wannan takaitaccen sako na kenan, da jan hankali zuwa ga shugabanni masu ruwa da tsaki a hulɗoɗi na rayuwa da kuma al'ummar jihar Kano, mu tsayi da addu'a. Sannan ne al'ummar arewa baki ɗaya mu ci gaba da addu'a, Allah ya gyara zukatan matasanmu, Allah ubangiji ya shirye da suwa, Allah ya ba su ikon fahimtar gaskiya, ya ba su ikon bin hanya madaidaiciya, kuma Allah ya kawo matasanmu ayyukan yi, ya kawar da zukatansu daga mummunan abun da ake ki. Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya. Ina yi muku fatan alkhairi. Kasance da wannan tasha tamu a kowane lokaci, Algazaru TV, domin samun shirye-shiryenmu na faɗakarwa, insha Allah. Ina muku fatan alkhairi.